wanda dukan fata sai ya sake kwanto kan bukatar wannan zo ka wata rato ba a samun ceto sai da abdullah in mashaya tambaya nike wake ceto ban yi kuma wake ceto kama ba musu zuwa zaune in kada musu ba da kai ba in kayan da annabi ya yi kawai hada sai ya cece